tafiya ta duka sai ka bani farin ciki, sai ka bani ban gaskiya, sai ka yi mani alheri, sai ka taimake ni yau. Gama ni ban iya komai ni kadai a duniya ba. Gama ni ban iya komai ni kadai a duniya ba. Ubangiji ka bishe ni a tafiya ta duka, sai ka bani farin ciki, sai ka bani ban gaskiya, sai ka yi mani alheri, sai ka taimake ni yau. Gama ni ban iya komai ni kadai a duniya ba. Gama ni ban iya komai ba, ni kadai a duniya ba. Gama ni ban iya komai ba, Yesu ban iya komai ba. Ubangiji ka bishe ni a tafiya ta duka, gama akan jarabce ni, ni kan shiga sanani. Duk wahala daga shedan takan tulmaya da ni. Gama ni ba zan iya komai ba, ni kadai a duniya. Gama ni ba zan iya komai ba, ba zan iya komai ba. Yesu ba zan iya komai ba, Yesu ba zan iya ba, Yesu ba zan iya komai ba. Gama ni ba iya komai ba. Ubangiji ka bishe ni a tafiya ta duka, gama ilmi yakan kasa, ina son hikimarka. Duk kokarina yakan kasa, sai ka bani karfinka. Gama ni Yesu bai iya komai ba, Yesu bai iya komai ba, Yesu bai iya komai ba. Gama ni bai iya ba, Yesu bai iya ba. Gama ni bai iya komai ba. Gama ni bai iya komai ba. Ubangiji ka bishe ni a tafiya ta duka, kuma ranar da zan mutu sai ka yi ta taimako.
inaso itashiri no insia gavanka o nikadai bani azua chiking kwaring mutuaba o nikadai Yesu bani azuaba bazai azua chiking kwaring mutuaba oh nikadai bani azuaba Yesu bazai azua chiking kwaring mutuaba Nikada Yesu, oh nikada Yesu, oh nikada Yesu, oh ubangiji kabisheni atafia taduka sai ka bani farin ciki sai ka bani ban gaskiya sai ka yi mani alheri Yesu ka taimake ni yau gama ni bani ya komai ni kadai a duniya ba oh gama ni bani ya komai ba ni kadai a duniya ba